hankali yake yana so ya samu gida mai tarbiya yayin da zai aure gidan da ke tarbiya shi muke cewa babban gida ba wai gidan da aka gado wannan kaza ba gidan da akwai addini akwai tarbiya kowa nan yake so ya yi aure me yasa kowa yake so ya yi aure a irin wannan wuri mai hankali wanda ya sanya yake annabi muhammad sallallahu alaihi wasallam yace iyyakum wa kubara ajliman قالوا وما خبر مدمن يا رسول الله قال امرأة حسناء في منبت السوء من ذا الله يتيك شيء يقول أنه هو فلاوة أجوجي دي يدى فلاوة تباك شعوة أما أجوجي تدرو النبي يتيك بابه أنك ديتا سابسك يا رسول الله منين فلاوة أجوجي من ذا الله يتيك ككاور ماتا ككاور يانيا زنك نزيا سنفوك وان ديرسا amma gidan da ba gidan tarbiya ba gidan da ba gidan mutunci ba idan ka je kai aure a irin wannan gidan dukkan yarinya sai ka samu matsala a rayuwarka ta rayuwa ka ce kai ne an rama na sun gozu zaka mata wa'azi ka koya mata kira'a sai ka ga koya mata kira'a ita ba ko ta shega ta ka dauka kamar ba ta taba karatu a rayuwarka ba saboda ta riga ta shawo fitsara da rashin mutunci tun daga nonon mahaifiyarka kar ka dauka gyara ta sauki da shi da a baka ka gyara ta ana sama maka mawu zawa mu da goma sha bakwai a ce ka musuluntar da su ya fi sauki a kai gyara ki ta kai saboda kulawa ce da aka dauko ta daga ina da aka dauko ta daga juji shi yasa ita mace daga abin da take alfahari da shi a wajen aurenta shine gidan da take ya zama ta fito daga gida mai addini ta fito daga gida mai mutunci wannan abu alfahari ne a wajen mace duk sanda kika tashi ka samu gidanku da addinin tarbiya ki gode wa Allah ki tawo tsoho addu'a kiki ki tawo tsoho wa addu'a saboda sun baki nagartacciyar tarbiya kar ki ga banta ko rage su ne ba za ki gane amfanin wannan tarbiyar ba sai lokacin da magana aure ta so a lokacin da za ki gane amfanin irin gidan da kika fito daga cikin sa wannan ne irin da yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam irin wannan lokaci za mu gane wannan ya Allah wannan tarbiya ne amma a musulunci da aka zo magana aure yanzu ga namiji ya ga mace yana so an ba shi aurenta kuma ya auro ta yanzu ta tare shi da ita za su rinka rayuwa a cikin gida guda daya to a addinin musulunci kamar kamfani ne aka yi menene ke nufi da kamar kamfani ne aka yi kowa cikin su akwai jari da zai zuwa ango zai kawo jari amarya ta kawo jari sai a kafa me sai a kafa kamfani wani kamfani ne za a kafa shine kamfani na family yanzu za a kafa family a gidan to wannan kamfani ne za a kafa kowa yana da shi a zai bayar menene hakkin jari da ango ya kawo ango shi ya kawo sa daki ango shi ya yi rebe ya akwati mai kaya haka wani nan karin akwati na nan da matsala ana ce masa ke shi wannan ke ya fi wayar da manyan manyan rikici za ka zo da aure ba za ka da aka ba da ba sai an ce ka kawo ke wai shi sanakoki da wasu abubuwa masu tsada ke zuwa wa shi ne wannan waye ango ne yayin da aka zo auren ango shi ya kawo mota daukar amarya shi ya kawo mota daukar kaya ango shi ya gina gida ko ya kama haya ango shi zai ci gaba da yin cefane wadannan kashe-kashen kuɗi da ango yake yi da tarbiyya da zai bayar wannan shi ne hannun jari da ya kawo ya zuba a wannan kamfani sabo da za a ta sa a halin yanzu ita kuma matar menene hannun jari da za ta zuba ita kuma ta koyo girki daga gidansu ta iya ne shuwa ta ango bai iya ba ta iya taushe ango bai iya ba ta iya tantakwashi ango bai iya ba masa da taushe da tantakwashi da mai shago a kwance ita ta iya shi bai iya ba dan wake da mai da yaji ana shi da kan balawo ita ta iya bai iya ba kato da dage ita ta iya bai iya ba dindin gwado ita ta iya bai iya ba wannan ilimi da ta samu daga gida da girke-girke da mintene da gida wannan jarin ta ne da za ta zuwa a ciki ta koyo kwalliya tun daga gida a jarin ta ne da za ta zuwa a wajen zaman auren wannan kwalliya da kike koyo tana da muhimmanci kwarai da gaske kada ku wasa da ita ki dage ki koyi kwalliya ki koyi mako ki koyi yadda ake shafa dabbaji yanzu an ci gaba ma har kada ku ake shafawa akwai na sama akwai na tsaki akwai na ƙasa duka ke koya dan wala ko shi ko yadda ake dan wala bar bar ku ba su ko yadda ake bar wala jahira jahira hawaye masoyi duk ko yadda ake zanawa wannan duka yana cikin jari da kika dauko ke ma za ki zuba a cikin wannan zamantakewa da za a yi a gida an koya miki yadda ake tarbiyyar jahiri an koya
da sai take tabbiyar jariri ba yanzu ga gida da za ku dauki jariri ku bashi ku ce sa masa pampers sai awa uku yana kokowar jariri bai iya samun pampers ba amma ita mata tun tana kalma a gida ake koya mata ake ba ta training wanda wani ilimi ne da ta zo da shi wanda an goshi bai yawa bai yi irin wannan ba ta koyi ado domin ta kayatar da amma a gida har aure zan ku dake ku koya wanda ita daura zan sai ba ki ba ta ga ruwa gaba da zuwa wanda idan dai sai ka dauka da ruwa aka sa aka ja wanda wani abu ne da koyo daga gida wanda zai taimake ta wajen zamantakewa a gidan miji mace ana koya mata tausayi da jin kai shi da take yi da mutane irin wannan tausayin da ke cikin zuciyar ta duka jari ne da zuwa da shi za ta zuba an koya mata da'a da biyayya daga gida wannan da'a ta da wannan biyayya ta ta duka jari ne da za ta zuba ina da za ta zuba a cikin wannan aure wato wannan sabon kamfani da aka kafa to wannan shi ne abin da ake cewa aure a wurin da aka yi sita wannan ya zuba jari amarya ba ta zuba jari ne kamata ta zuba ba to wannan an ka tausaya mashi ko kuma amarya ta zuba jari amma ango bai zuba jarin da ya kamata ya zuba ba kawo kudin cefa ne matsala kudin sabulu matsala kudin makaranta matsala dukkan yawon da Allah ya daura masa ba zai iya dauka ba ya nuna bai zuba jarin da ya kamata ya zuba a cikin wannan kamfani ba to yanzu ga kamfani kowa ya zuba jari amma a kaida dole a saba wa kamfanin ba zai jaran sa dole a samu wanda zai shugabanci kamfani to wannan shugabantar kamfani na gida sai Allah ya ce ba mace ce shugaba ba wane ne shugaba a namiji shine shugaba shi Allah ya shugabantar Qur'ani a cikin suratul Nisa sai ya ce ar-rijalu qawwamuna 'ala an-nisa maza sune shugabanni akan mata kenan a cikin gida tsakanin mata da miji wane ne shugaba matar ce shugaba ko miji ne shugaba miji ne shugaba da nasi na alqur'ani da girma ar-rijalu qawwamuna 'ala an-nisa Allah ya ce maza sune masu tsayuwa akan lamurra na mata wannan shi ne abin da ake cewa shugabanci miji shi ne shugaba akan ma akan matarsa na mai shugaba yake so a girmama shi a masa biyayya mai wanda ake shugabanta yake so abinda wanda ake shugabanta yake so shine a ainihin wato tausaya masa kenan miji dole ya tausaya wa matar ita kuma matar ta girmama miji sannan ta yi wa miji mai ta yi masa biyayya idan za ta je anguwa shine shugaba sai ta nemi izini mai gida awata ta sallah ta haihu ina so in je in yi mata barkatu ya ce ya dace ki abu mai kyau ga rigar jariri an je a kan gudunmuwa wannan an yi process a daidai da sunanci mai gida yaya ta talatu ba ta lafiya ina so in je duba ta a wannan abu ne mai kyau mu tafi tare ma ko kuma je ki dubo ta ni ma zan yi kokari in je daga baya wannan abu ne mai kyau in za ki fita sai ki nemi izini kuma mai gida ina so in yi kaza application kika kawo ya duba ya bada approval ya ce na amince mu yanzu mata da dama daga ciki in za su je anguwa ba neman izini suke yi ba labari suke baka koyuwa information wasu kuna zo da mace kawai kuna bi da dare sai da ce abda kata baba dan asabe kada in manta in Allah ya kai mu gobe zan je yake wata sallar ziyara rabar da danganta wajen wata hudu to daga nan sai mu sai gidan hajjiya Laraba ka san auren da yasa to daga nan sai mu sai gidan hajjiya Talatu an ce ta yi zazzabi daga nan sai je gidan hajjiya Yinno an ce ita ma dan ta yi tsalliya sai mu sai gidan Shawai idan akwai sauran lokaci to sai in zama dan Allah wannan tana da mani ne ko tana ga wannan program ɗin ta tana ga wannan program ɗin ta wannan ba ne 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 islami kai yanzu da ba ne take ba ne ba ne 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 wannan ba ta gaba siyasa ne da ba ta ba ta aure ba na ta ba wannan magana sai wani sai aka baka la ai wannan mai kokari ce na ce ba kana mai kokari ba ce yace ai wata matar kana shiga cikin gidan nan zakai karo da ita a zaune tana da kuwa kai kana shiga tana bida
tana kauce kada ta tukune ka dan mukullin yana kan taka kare a haka wajen rogoji larabar shi aka ce ba lafiya sauri nake ji wai a gaurin suke kuma sun da bai gira yana shiga yake tana jira kaga wannan matar motar da zaka dabi ya mutu a aika ta kai wajen hadama idan ta yi malbela baka ganta a sama ba kar kai saurin cewa ba ta ciki ka jira hayaki ya fanta kai Allah ya zaka hange ta shi miji shine shugaba Allah ya ce ar-rijalu qawwamuna 'ala an-nisa ba ni na rada shi ba ba Kabiru Gombe na rada shi ba Allah ne ya rada shi yace shine wa shine shugaba ko kina da digiri ko kina da diploma shine shugaba kina da tawa ido su fi kina da hadin ruhiya shine shugaba kina da jarumi ne tsari jarumi sai bai wuce 30 ba shine shugaba kina fama da zakatare ko da ranta yana da doctrine shine shugaba kin fi shi tsawo shine shugaba kin fi shi kauri shine shugaba da zaki ko kuwa zaki kada shi oho shine ne shugaba shine Allah ya nada shi ko kin ya dogo kake da shine shugaba Allah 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 ayyan ko kalli mace da namiji za ku ga Allah ya fifita namiji da sifofi na shugabanci namiji ya fita ba kaka ya fita karfin zuciya ba zan manta ba wata rana ina tare da dalibi a kowace gida sai na ji mata ta tana ihu a cikin gida tana ihu kamar duniya za ta tashi na tsalla kan tafi da zanna da gudu cikin gida na me yake faruwa kun sa ku dai ba mamaki da na shiga cikin sai ta samu ashe tana cikin daki daga cikin daki take ihu da na duba cikin gida ban ganta ba sai na ji muryar daga daki ne sai na wuce daki a gobe ina shiga daki ku sa abin da gari sai na ganta akan gado da take tsalle tana ji ina tambaye ta menene tana nuna min bango tana menene na dauka mace shi daga ni kai ba ya yi mana ka dan gare da shigo mun daki wai wannan ba da kada daki ba kadan gare da shigo cikin daki yanzu Allah wannan aka ce kashin gabance da amma malus aka ce ita ce shi gaba ta takalu da Allah ya tabbe ku amma malus shi ya sa Islam namiji shi Allah ya ba shi fofi na shugabanci sai Allah ya ce wa bima aqamu min amwalihi sannan da abanda mazaje ke ciyarwa daga dukiyarsu shine mazaje su ne suke daukar nauyin iyali namiji da bai daukan nauyin matarsa wannan namiji ya samu matsala a cikin musulunci wannan yana daga abin da yasa aka ce bace namiji shi ga bace ta sai Allah ya yi wata magana mai muhimmanci ku saurara abin da ya faru mata duk sanda maza za su yi aure abin da suke cewa Allah ya ba su wata tagari aka ne kuma haka bane mace tagari ke bayan kin tashi a tuwa cewa kike Allah ya sa ni zama nagari to ke ma kina so ki zama tagari kamar yadda kowace da miji ke addu'a ya aure mace tagari tambaya nan wace ce mace tagari akwai bukatar definition wannan wace ce mace tagari amarya saurara ki ko ta ke cewa mace tagari sai Qur'ani mai girma yace fasalihatu alikatu mubtala da kabar mubtala Allah yace fasalihatu ma mace tagari mace ta kwarai wacce ake kira ta da rabin addini ba wata bace salihan mata ayatu ay mudhi'atu sune masu biyayya kenan hanyar da ake gano mace ta karshe ko ba ta gari bace shine a ga tana biyayya ga wa a ga tana biyayya ga Allah tana biyayya ga mijinta duk lokacin da mace ta yi wa Allah da'a ta yi wa mijinta da'a to a tabaro na addinin musulunci wannan matar ita ake cewa ta gari ita ce wacce in ka same ta ka samu rabin addini ita ce wacce in ka same ta ka aure ta amma shin fita ka zauna a rika zuwa ana ma congratulation ana taya ka murna fiye da murna da za a taya gwamnati da yace zaki domin ba kowa yake samun irin wannan matar ba kana iya zama ciya wannan lokacin gama baka samu irin wannan matar ba kana iya zama gwamna baka samu irin wannan matar ba kana iya zama shugaban kasa baka samu irin wannan matar ba kana iya zama mai martaba amma ba martaba a cikin gida kana da matsala baka samu irin wannan matar ba kana iya zama akara baka lahu akwai akara nake zamu ka kuma tana tana haifar maka da matsala wannan
ita wata baiwa ce da kyauta ce daga Allah in Allah ya ga dama sai ya ma gaban katar da sabon irin wannan mace ta gari ku saurara ku ci me yasa kowa ke son auren mace ta gari wanda yake sa muke zuwa gidaje masu tarbiya irin wannan gida da muke walima a halin yanzu mu aure mu samu mace ta gari saboda idan ka samu mace ta gari farko duk iyayen da za su zo duniya sanadiyarka in Allah ya da taimakon Allah da juhudin wannan baiwar Allah yaran za su zama daga ku lura duk wasu manya a tarihin musulunci idan kuka kalle su za ku ga uwar ce ta yi gwagwarmaya ta yi abin da ya kamata ta yi har Allah ya kai su matakin da ya kai su duk ku bi su gani Umar dan Khattab Allah ya kara masa yadda al'ada sai ta yi ta yawo a cikin garin Madina da daddare domin ya san me yake faruwa ya zagaya yana zagayawa a garin Madina ta danga sai ni wata mata na rigima da yanka sana'a gidan sai da doro uwar tana cewa yana da yawa ruwa ki kara a gonan nan ya kara yawa don gobe mu samu guri da yawa sai ya yi ta ce haba ina ba ka jin kullum Umar yana wa'azi har sai ta ce yana cewa ba kyau Umar sai ka gamu da kare ya yi ya Umar yayi wa'azi ba kyau in mun kara ruwan Umar sai sun kara ruwan a ce Umar yana bayan mun kara ruwan a yi shuka irin bakwarwa bodar bakin yar da nace to in da kallara Umar bai sani ba ai asalin dokar ba ta kuma bace ta Allah ce Ubangiji kuma shi kuma Allah yana ganin mu ya sani Allahu akbar kaji yarinya mai tarbiyya mai imani sai na ure yana ji wannan magana sai koma gida wa shagali sai ya go yayan sa da family sa gaba da yanzu gida yace a gidan da yake da yarinya kaza kaza ka ce eh yake da yaran sai ya ji wanda yake sani aure a kira yarinya da aka kira ta yace duk wanda ke sani aure cikin yayana da jikoki ga aure yana saba ba kun san da faru ɗaya daga cikin duniya sai yana Umar shi ya aure wannan yarinya Allah ya sanya wa auren albarka da ta tashi haihuwa sai ta haifi ƴa mace ƴa macen Allah ya sanya mata albarka ita ƴa macen da ta tashi haihuwa sai ta haifi Khalifa Umar ibn Abdulaziz al-Khalifa al-Kana ita ta haifi Khalifa Umar ibn Abdulaziz wanda da akwai khalifa na biyar da shi ne saboda dawar adalcin sa ya rage gwamnatin musulunci takaitaccen lokaci da bai wuce shekara duk ba amma sai da zaman duk duniyar musulmi ba wanda za a wallaka kowa yana da wuce shekara saboda adalcin sa sai da zaman kura da akuya suka yi kiwo tare kura ba za ta iya zama akuya ba saboda adalcin gari ba ku karanta tarihin kulafa ne ba ya guri da me wanda yake nunawa a sanadiyar samun mace ta gari aka samu tsaro na farai har an haifar da wannan jami'a ba za ta fara tarihi shi ba an samu wani matashi ya rage aikin sassa haji da kasuwanci Allah ya ba shi dukiya mai yawa sai ya zabi garin da zai zauna sai ce Madina zai zauna ya zo Madina wannan matashi yana ce masa farko da ya zo Madina sai ya samu abubuwa da ziyare inda sai manya ke zama a ganin gina gida kwanaki na ji wasu yan mata suna addu'a Allahu mai ni ya sa duka zaujan wata kosa ba ta dinga zuga wata kuma ya tara ku ne ka ji unguwa ko Allah ya ba ta gindi wata ya tara ku ne kuma kosa da wata su mutu wato sai da dai su kiyasa ya Allah ya lalu waka bizi mai gida a jiyare da su tauka da dare su da wannan ba da take ba dai ji bane amma dai Allah ya sanya mutum mai zaman kwari bayan sauran sun tobi da kuma mutumin kirki ne mai aljini ko mutumin kirki ne mai aljini ba dai ma ajmal albidu wa dunya ila sama mai gina mai sha'awa kamar ga aljini ga duniya amma idan ya zama duniya ce kawai ba aljini an yi asara Allah ya gafarta mana bayan ya gina gida sai ya zai aure sai ya sa Alina binti ta masa gida mai tarbiya
har aka zaro masa wani gida da wata yarinya inda gidan wato gida ne ga alimin da mutunci alinka sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ga su da wata yaya ta sha tarbiya ta sha sunna ta kurshi ba furma dai ba yalle ne auren wannan yarinya aka bashi yanzu amarya ta tare bayan wani lokaci Allah ya gauta amarya da ciki kafin amarya ta haihu sai ta ana sheda cewa ga tawagar sojojin musulunci za su fi jihadi sai ga ba za a iya tafiya jihadi ba tare da shi ba sai ce mata ko ki hakuri ne zan tafi jihadi amma ga dukiya nan mai yawa na bar miki duk abin da kike bukata ki yi ta ce to mai gida Allah ya kai ka lafiya Allah ya dawo da kai wannan mata shi ya tafi jihadi in an gama da wannan gari a wuce wannan gari ko sai abin da zai ba ku mamaki bai dawo ba sai bayan shekara 20 bayan shekara nawa shekara 20 yanzu ki bar da ku sau ki tafi sai ai shekara 20 ki dawo daga nan ke gara a gobe saboda gari zai kara zama ya ci gaba da gari ke gari da sa da yana mata shi da hanya da kuma ya zama da tito duk ana ta fage lara amma matan ba ta yaji ba ba da daga ba kuma ba dai a sa ci tare da kafa ku sa mun da ba ku mamaki da yake ga da nan sai shi goyi nan da dare yana shi zuwa sai ya ga gaskiya da saurayi ya shiga daga ɗakin fatan shi ai ne sai sai ya gode kan doki ba ya kama saurayi ne ne ya ce ga komai ya kai ɗakin matata saurayi ya kalle shi ya ce karfin hali farawo da sallama ka shigo gida na mai da gida ba kuma ka gogara da mata ka ji na yi haka kokowa ta yi ne tsakanin wannan saurayi da wannan mutum matar gida tana cikin daki ta cika manzo a rubuta gida masu tafi su suna kokowa lekowa da zaka ce ta ga miji sai Allah ya yawo nan ta ga sai kin magana da saurayi ta ce ya rabiya innahu abu ta ce ya kai rabiya da baban ka kake kokowa ashe yaron nan da ya bar shi a cikin shi sai zama wannan gaban da sauri to yanzu kokowa ta ce ta tsaro yanzu ta koma rubutun tuka da tuka a wannan lokaci da tijiye mai yaro a duwa ya ga mutum da kici shi kuma shi ko da kiyaye ta ce ya yanke ya ce da kada yi ruwa haka Allah ne ke albarka ke mara kika da tafi haka suka zo da suka yi ta daji sai ke ce saboda zan tafi na baki dukiya ba yawa ya kike shi kace to ai yanzu ka dawo da gajiya ka bari sai gobe sai maka bayani yace ai ko kina da gaskiya da ni kira sallah da biyu wanda bawo Allah ya tashi ya wala yace uwar ta dole ji a yi ga ta ta su fadi masallaci sai ta ce masa ai shi rabiya tun kiran sallah farko yana masallaci kai da zaka ga yanzu shi rabiya ya ga ya ta ko ji ai ba ta bai tarbiya wa ta kira da wannan yaro uba bai ma sai da to yi da jama'a sallah da ki sallah sai ga wani abu ne ba shi mamaki sai ga wani matashi ya sa a kafa da rawani a kansa yana zaune yana ba da nasihi duk manyan malaman da ya sani a Madina suna zagaye da wannan matashi shine malamin duk babban malamin da ke Madina ba wanda bai gani a zan a wai ba waɗannan su yi Qur'ani waɗannan su yi hadisi waɗannan su yi usul ilimin muka masu zurfi yaron yana sarrafa ilimi yadda ya gada ba a hannunsa sai yake magana da wani wanda ke zaune kusa da shi ya ce lallai Madina ta canza yaushe yara na nana suka yi wannan ilimin har manyan malaman Madina su koma almajiransu sai mutum ya ce baka san wannan matashin ba ne ya ce ba zan shi ba ya ce amma kai ba kwale a gari na ya ce a'a ba ko bane a nan da nan na dade amma dai na yi tafiya na bar gari jiya da dawo da gona da gari shekara 20 sai mutum ya ce to baka san wannan ba dan yaro ba zan bai wuce shekara 20 ba shi ma ya ce ya sunan shi sai ya sunan sa Rabi'atul Ra'i ya ce Rabi'atul Ra'i sai ya ce wani sunan ne wannan
na san larabawa na sawa ayyan suna rabi'a amma rabi'atu ar-ra'i wannan ta mata ar-ra'i me ma'anar ta sai sai shi ma sunan malamin rabi'a kalmar ar-ra'i malaman Madina ne suka kara masa wannan kalma saboda fatawarsa in aka zo da fatawa malama suke tsamani ra'ayin sa fatawa shine da kololuwa shine kotun koli ta daukaka harkar fatawa a garin Madina shi yasa suka kara masa kalmar ra'ayi ake cewa rabi'atu ar-ra'i wannan mutum ne da sai ya ho gida ya alhaji ina zama ya sa ta sai ya ce ga abun mamaki yusufa ya kai ratuwa ka Madina wani malamin da gani mata shi yana da rasi kiji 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 yana mata da rasi sai ya tabbata shi ka tabbata shi kuma malami ya ce yana da mai su ce wani nan sanadi a turai sai ya ce to ai an kare da kuka ki kuwa da shi suke da gari kuwa shi ta kai ta tafiyece shi ta tsaya yayi ilimi har ya kai wannan yake malaman Madina har shi ma ba yana cikin majalisa Imam Malik yana cikin majalisa kin san kuma da jari Imam Malik sai rike magana da shi kuma muna shaki irin su Ahmad ibn Hanbal su Bukhari da Muslim ma majalisa irin su Ahmad ibn Hanbal ne to har Imam Malik din gaba daya yana cikin majalisa Rabi'atul Rai wace ce ta tsaya tsayuwa irin ta bai daga har yake wannan matakin uwa kai ashe mace mai tarbiya nagartacce mace ba kalin tsara take ba ku sa fara ku sa ki mu kai yana tafiya a cikin garin Basra ya yi ta bayan gari sai ya ci tufa a san tufa me yake ganin ta abu da hausa ya sananta da larabcin tufa da turanci abu da hausa ba amma da yana da wata tiko to sai fita da ya fita sai fara cikin da mai kwa yake ji ya ci da bin sararin sai daga kai sai ga shi wata kuma na ji aljannarsa daga gonar ne aka fi yanzu ko ya faɗo nan ta ke ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un na ci abu da zuwa ba zai yi ba sai ya zagaya ya zai ko ba gonar sai ga wani mutum a cikin gonar sai ya shiga da ya shiga cikin gonar ya samu wannan mutum bayan su kai sai ce ba wa Allah na zanci abu da amma na gane ba gonar da ne na ci da bin sauran da ba zai kalli kayan ka wannan da cikin wani lalubo ka ya fi mutum ya ce ban da iko nan zan yi maka saurayi me yasa ba za ka yi mu bai sayar ba gona ta ba waye bai gona ne ce ba nan gari ne ke ba wani gari ya ce ce wani ne ka bai da kuma sirrin da yau malaila daga nan zuwa gari da bai gona yake sai ai yawa shi ka ku kana tafiya sai ai yi ana tafiya a ci gaba da tafiya a kwana gari ya wani ka kana tafiya ya ce kana son neman gafara sai dai gari sai sai ce to na yi bari da ce ke neman gafara sai kama hanya ya karata yin yana tafiya ya kwana gari ya waye rana ta fara kallawa sa sai shiga gari yana zuwa yana tambayar idan bai gona kuma ya gane bai gona yana fitowa ya dinga masa rubin abu har ya fara dukewa ya ce menene wannan ya ce ba kake da gona ko kika zama ce ya ce to na ka ne da na ci rubin sura rubin sai na gane da gonar ne na ga wani yana aiki a gonar na shi na roƙe shi ya yafe mu ya ce ba gonar sa bace shi yasa ne wannan doguwar tafiya awa 20 ga gonar zo dan dai kawai kace ka yafe mu ba masa kai ba me injuwa injuwa ka ga masu kimani a duniya wai dan Najeriya ne a Saudiya ne su kaurin dala kusa da dakin gawa ya su kuda so da wala da yake yace ba haram haram saboda haram ne ba zan zuwa haram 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 dan Najeriya kan ba wala da yake injuwa shi shi ta nuna ne bai ko shi da yake zuwa haram ba ne mu na Najeriya har zuwa ban da yake cewa ba shi na yake zuwa
Ya la que te caiga a ti. Ese es el
mata da daura ba haka mahaifin ya sifanta miki ta yace ya mahaifina ya sifanta maka ni yace mata da daura mahaifin ta yace ba kauye yace tace ga kadi sana kali baba na gaskiya ga maka ya dai ya mun gaskiya idan ki sifina wa girma sifina wa haske tace qala innani abiya li ajli la azu ila mahalillah tace baba na yace ni makauri yace saboda man kallan abin da Allah ya haba ba da kallan ba yin ki wace da goma biri zai wuce ta goma gida sai kin daina Allah ya gaba baba na to ai yace kurguwa ce tace da gari sau da kali baba na gaskiya ga maka qala innani abiya baba na yace maka ni kurguwa ce saboda ban taba ta ka kafa ta da inda Allah ya haba yace kurma ce tace gaskiya ga maka ba na sauraron kade kade da wake wake da shegal taka ya ta kula kurma duk ba na saurare ni wai kai ya kare shi sa ta Allah ne mun gozo saboda kina da ke tashi ya dake ji a nan suke fashi kali ya ne yanzu akwai wace bobani Michael Jackson Ashanti Shakira Celine Dion I am alive ina tsawon suke amma ba shi wata sanya yake fara ba zagin Allah yake zagin Allah yake idan da ba ruwan ta sai jijigawa take ana tana jigirge zakai take take ga dangar ruwa ba wata sanya yake fara ba da baki za mun da yake fara wata kiran dan zuciyo na mai amfani to baki ba sanya yake fara ba e wannan inda yake wata kila ma gunki ake waka irin wa wakin rama rama ne yau cikin kuma kana yake yi wa baba mun da yake yana wata gunki shi yana gunki na rama kai ne Allah kai ma kina ta dariya kina jin digawa kina jin dai ne ji waka har kun ga ta kai kai to ku saura ku ga wannan auren wannan auren sanadiyar wannan auren da aka haifo Imam Abu Hanifa aka haifuwa Imam Abu Hanifa duk wani malamin musulunci ba mu da lokaci da kun yi irin tsadar da suka miko wata mata ce sun sha tarbiya wani ya sa a yi zabe a kala ya aure ta ta haifo masa dan da har duniya ta kare ba za a daina tuna alheri da ya zo duniya Allah ka sa ayyuka su zama na kwarai Allah ka sa matan ku zama na gari wannan aure Allah ka sa masa albarka iyayen amarya mai girma kuma da fidi gwamna da mahaifiyar amarya da aka sha wahala aka yi tarbiyya Allah ya ba ku da wannan tarbiyya da aka yi Allah ya ba da wannan tarbiyya da aka yi mu da aka kira muka ansa Allah ka ba mu da ansawa da aka yi wannan jiya ta zafara Allah ka zuba da ita lafiya ita tunu da ke faruwa a jiya zafara Allah ka dakatar da su zubar da jini da ke faruwa a jiya zafara Allah ka fara ba da sauki Allah ka kara kawo sauki